kana so ka samu sirrin biyan bukata cikin sauki babu yawa sai zafi, shi muke masa lakabi da yanzu amma da izinin Allah. Sirrin biyan bukata ne yanzu amma da izinin Allah. Malam ka sa a rubuta maka izawa ka kafa 9, rubutun a raba shi 2, za ka sha ɗaya kuma za ka sa rabin, za ka sa a dafa abinci da shi, amma cikin wannan abincin ana so a sanya wake guda 3,313. ku riƙe adadin, in kuka sa sama da haka aikin ba zai ba, in kuka sa ƙasa da haka aikin ba zai ba. A cikin abincin da za a yi sadaka da shi za a sanya wake ƙwaya 3,313. haka muka fitar da aikin. Idan aka yi a cikin abincin aka ba da sadaka, wallahi malam a ranar duk girman buƙatar ka Allah zai amsa ta. Wannan za ka ga abin al'ajabi. Sirrin biyan bukata ne wanda ni Saidi Khalil Maliya ina amfani da shi. Muɗala'an mujarrabi ne wannan. In dai kuka aikata za ku yi wa Allah godiya. Ai mana sharing, following da liking dan arzikin annabi. Assalamu alaikum.